na zo. Rayuwa, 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 duniya ba matabbata bace ba. Allah ya so, shike da ikon komai ko ake ko a so. Kai hani da aikata zalunci don ba ya so, wanda ke yin hakan ba zai kyale shi ba. Aiki na alkhairi ya zame majini, ko da yaushe ka guje wa sharrin zamani. In ka yi hakan Rabbu zai fitar ka a tsanani. Rayuwa za ka yi mai kyau ba fargaba. Komai ka ganka da shi karkai takama, Rabbi ba ka zai iya kwacewa kuma. Ka kasance mai zama lafiya da al'umma, shaida mai kyau a yi ma ba a kasance ba. Alhamdulillah, Allah na yo godiya, kai ka bani baiwar waka nai da kafiya. Kai mini rai sannan kuma ka bani lafiya, kai karaya na tun ban san kaina ba. Ni Gaddafi Idris zana barkunan, yar faɗakarwa nai a gare ku ga ta nan. Ni ɗin naku ne kuma nawa shi kenan, ko ina na je